dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa da neman shiriyarsa, muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah da kuma tawakkali da ɗamfaruwa zuwa gare shi. Muna neman mafaka da kariya daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da halayenmu da ayyukanmu. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, ya tabbatar da shi akan shiriya, ba ka taɓa samun wani da ya isa ya ɓadda shi. Hakanan duk wanda Allah maɗaukakin sarki bai so shi da shiriya ba ka taɓa sama masa wani masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaida hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki da iko da girma ta Allah ce, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa, wanda yake datar da wanda ya ga dama cikin bayinsa wajen aikata ayyukan alkhairi kafin mutuwansa, wanda yake datar da wanda ya ga dama cikin bayinsa ga tuba daga zunubai da saɓanni har mutuwa ta riske shi akan haka. Kamar yadda nake shaidawa lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, wanda Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya rinjayar da shi, ya dakusar da shi sauran addinai na ƙarya, ko da kafurai da mushrikai ba sa so, ko da fasikai da masu ɓarna ba sa so. Tsira da aminci Allah su tabbata ga wannan annabin namu da shi da sahabansa tsarkaka da iyalansa da ƴaƴansa da zuriyarsa da tabi'ai da suke biye wa sahabai da tabi'ut tabi'ina da suke biye wa tabi'in da duk wani musulmi mai aikin alkhairi salihi nagartacce a jiya da shekaran jiya da yau da gobe da jibi har ranar tashin kiyama, yardan Allah su tabbata a gare su. Bayan haka ya ƴan uwana musulmi masu daraja da karamci, taken hudubar mu a yau 2 ga watan Sha'abana. Watan Sha'abana shine watan 8 na kalandar musulunci na shekara ta 1435 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta yi daidai da 30 ga watan 5 na shekara ta 2014 miladiya. Taken hudubanmu shine wato kyakkyawan cikawa, husnul khatima. Wannan za mu ji menene kyakkyawan cikawa da alamunsa da kuma abin da zai taimaka wa bawa ya samu irin wannan kyakkyawar cikawa ɗin yayin da mutuwa ta zo ta riske shi. Ya ku bayin Allah masu karamci da daraja, ina muku wasiya ku masu sauraro da ni mai magana akan wannan mimbarin da jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, jin tsoro na matuƙa na ƙololuwa. Jin tsoron Allah nan shine wasiyar da Allah ya yi wa mutanen farko kafin zuwan al'amman annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kuma wasiyan da ya yi wa al'umma ta ƙarshe, su ne al'umman manzon Allah. Allah ce babu shakka mun yi wasiya ga waɗanda suka gabace ku da ku ɗin nan ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Jin tsoron Allah maɗaukakin sarki shine dabara, shine hikima ga mai hankali, shine nasara a nan rayuwa ta duniya, shine jin daɗi a gobe ƙiyama. Ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, jin tsoro na matuƙa na ƙololuwa. Kada ku yadda mutuwa ta riske ku face kuna musulmi masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Ba haka ya ƴan uwana musulmi, da izinin Allah subhanahu wata'ala za mu taɓo wani wato al'amari mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan al'amarin shine kyakkyawan ƙarshe da alamominsa da sabuba. Ku sani Allah maɗaukakin sarki ya kare ku gaba ɗaya, ya kiyaye ku da irin kiyayewarsa. Ku sani cewa lallai ya tabbata a aƙida ta ahlus sunna wal jama'a, ba
wato ba a yanke ma wani musulmi matukan yana sallah, ba a yanke masa hukuncin idan ya mutu yana mai sabo akan cewa shi dan wuta ne, kuma ba a yanke ma wani musulmin da ya mutu komen salihancinsa da ayyukansa na alkhairi a yanka masa farar ɗaya a ce shi ɗan aljanna ne. Aƙidan ahlus sunna ta hana azarbaɓi game da yankewa wani ɗan adam hukunci matukan shi musulmi ne kuma yana sallah, a yanke masa hukunci cewa ɗan wuta ne saboda yawan saƙon da ya rayu a kai kafin ya mutu, ko kuma a yanke masa hukuncin cewa shi ɗan aljanna ne saboda yawan ayyukan alkhairi da yake yi. Yanke hukuncin nan ba na mutum ba ne, sai dai duk wanda ya mutu bisa saɓo da wasa da addini, naka ka ce masa Allah ji kanshi ya gafarta masa, sai dai muna ji masa tsoro a irin halin da ya rayu a kai kuma ya mutu a kai, amma Allah ji kanshi ya gafarta mishi, wannan naka kenan. Idan na kirki ne ya mutu, yi kenan ka ce Allah ji kanshi ya gafarta masa, wane insha Allahu muna kyautata masa zato saboda irin halin nagartuwa da ya rayu a kai kuma ya mutu a kai. Hujja a nan, manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahalil jannati fima yabdu linnas. Ɗayanku zai yi ta ayyuka daban-daban irin na ‘yan aljanna kamar yadda ya bayyana ga mutane, amma daga ƙarshe ka samu a gobe ƙiyama ɗan wuta ne. Hakanan ɗan adam yakan yi ta ayyuka irin na ‘yan wuta ga abin da ya bayyana ga mutane, amma a je gobe ƙiyama ka tarar cewa shi ɗan aljanna ne. Saboda haka wannan wani sirri ne tsakanin Allah da bawansa. Mutum yana iya zabga saɓo iya rayuwansa da ta'asa iya rayuwansa, cikin kwana biyu da zai mutu ajalinsa ya zo masa, sai ya tuba wata irin tuba tsakanin shi da Allah ne kai ya san tuban, yayi nadama yayi ta kuka cikin waɗannan kwanaki biyun, kuma Allah ya karɓe shi bayan kwana biyun, Allah kuma ya karɓe shi a matsayin wanda ya yafe masa. domin Allah ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Takani wannan da kake ganin shi mai aikin sabo ne, mai abin nan, watakila a daren da Allah ya ɗauki ransa ya yi ma Allah wata irin sujada a daren wanda ba makhlukin da ya ga wannan sujadar ya roƙi Allah gafara kuma Allah ya ɗauke shi a daren. To haka nan manzo Allah sassala ce ɗayanku zai ta ayyuka irin na ‘yan aljanna kamar yadda ya bayyana ga mutane, amma ka tarar lallai ɗan wuta ne gobe kiyama, saboda Allah shi ya san niyan da ya yi aikin domin shi. Babu shakka mu a zahiri ya gina masallatai, mu a zahiri shi ya gina mana makarantun islamiyya, mu a zahiri shi ya biya mana makaranta, mu a zahiri shi ya taimaka marasa lafiya da miskinai da marayu, mu a zahiri ba kaman shi a wajenmu, mu kawai hukuncinmu kenan, ko mu kyautata masa zatoran da ya mutu, amma sanin abin da ke kudundune a zuciyansa Allah shi ne mafi sani. Ku tuna da hadisin Abu Hurairata radiyallahu anhu, Allah ubangi yadda da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon waɗanda za a gurfanar da su wutan jahannama gobe kiyama mutum ne da yayi jihadi ya fafata a filin daga don ɗaukaka kalmar musulunci, ya mutu a matsayin shahidi, gobe kiyama sai gashi ya bulla farko a ciki wanda za su shiga jahannama. Sai mutumin da Allah ya bashi ilimi, malami ne mai karantar da al'umma, ya kafa makarantu iyawa, ɗalibai da yawa sun haddace ƙur'ani a hannun shi, al'umma da yawa sun shiryu a ta dalilin shi. Sai a wayi gari shi ne farko a tsaye a gaban jahannama zai shige ta.
sai mutumin da ya ciyar da dukiyarsa da duk abin da Allah ya bashi sun tafi ne wajen ciyarwa, kobon shi bai shiga wajen alfasha ba ko wajen masha'a ba, amma ka samu suna cikin farkon da aka gurfanar da su a gaban jahannama za su shige ta. Jama'a, in ka ga irin waɗannan, ya kai za ka kalli kanka, ya za ka tuna? Mujahidi ya fafata, yaƙi shi ne na ɗaukaka kalma Allah, amma ka gan shi abin gaban jahannama. Malami shahararre wanda kowa ya san shi, ka gan shi a gaban jahannama. Mai taimako irin wane da gina alkhairi da ɗaukaka musulunci ba irin wane, sai ka ga shi ne a gefen jahannama. To Allah zai ce musu, na san niyanku, na san dalilin da ya sa kuka yi wancan, ba don ni ba ne. Kaga an gama. Saboda haka aƙidan ahlus sunna, duk wanda ya mutu yana mai saƙo, ka nema masa gafara da addu'a, amma kada ka kuskura ka yanke masa cewa ɗan wuta ne. Haka nan mutum komen kirkinsa da alkhairinsa, in ya rasu ka masa addu'a, ka nema masa rahama, kada ka kuskura ka yanke masa cewa ɗan aljanna ne. Wanda za ka yanke masa hukuncin ɗan aljanna ne har ka rantse a kai, su ne mutum 10 nan da annabi ya tabbatar musu da aljanna, suna taka doron ƙasan nan, da waɗansu ɗaiɗaikun sahabai haka. Ya ‘yan uwana musulmi, wannan manzo Allah sallallahu abinda ya shafi kyakkyawar cikawa, wane ne mutuwa take ɗaukansa a ce kai wane kan ya yi kyakkyawan cikawa, wane ya yi kyakkyawan ƙarshe? Ma'anan shi shine Allah Ubangiji ya datar da bawansa wajen ayyukan alkhairi nagari da ɗa'a da biyayya da Allah, da tuba daga barin zunubai da laifufuka da saɓonni dab da mutuwan mutum. Allah ya datar da ni ko ya datar da kai ga ayyuka na ƙwarai da ɗa'a wa Allah da biyayya a gare shi da tuba daga zunubai da kuma saɓonni dab da mutuwan mutum. Ta wannan shine wanda ake kiran shi, wato wanda ya kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan cikawa. Mutuwan ta riske shi akan haka, akan mai tuba ɗin daga zunubai da saɓonni ko mai aikata ayyuka alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah yana son bawansa da alkhairi da rahama, ista'amalahu, sai ya aikatar da shi. Sai sahabai suka ce, ya rasula, ya Allah zai aikatar da mutum, kamar ya Allah ya aikatar da mutum? Sai ya ce, sai Allah ya datar da shi da ayyukan alkhairi dab da mutuwarsa, mutuwan kuma ta zo ta ɗauke shi a hakan. Alamomin da ake gane mutum ya yi mu kyakkyawan ƙarshe na zahiri, na farko shi mai mutuwan karan kansa zai gani kafin a zare ransa. Sauran kuma mutane ne da suka halarci inda yake ɗin za su ga alamun. Shi mamacin da za a zare ransa, kafin a zare ran, mala'ikan mutuwan da zai zare ran da za su haɗu a kan shi, sai sun fara mishi albishir mai daɗin gaske. Saboda menene? Su nuna masa matsayinsa yau in ya koma ma Allah, su nuna masa irin karamci da baiwa da tanadi da Allah ya masa, su masa albishir da falala da zai je ya haɗu da ita, da soyayya da yarda irin na Allah subhanahu ta'ala. A nuna masa irin mutanen da zai je ya shiga cikinsu a can idan aka zare ran. Sai Allah ya ce, innal ladhina qalu rabbuna Allah, duk mutanen da suka ce Allah shine ubangijinmu, suka yadda da Allah, suka rike Allah, suka yi imani da shi,
thumma istaqamu sannan suka daidaita akan addini suka yi riko da shi, ranan da mutuwansu za ta zo tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun ɗaukar ransa za su yi ta saukowa su yi ta saukowa su yi ta saukowa, iya hangen mutum ba zai ga ƙarshensu ba. Haka annabi ya ce. Me za su fara ce masa? Su ce Allah ta khafu wa la tahzanu, wane karka ji tsoron komai yau, za mu ɗauki ranka amma karka ji tsoro kawai, feel free, karka ji tsoron komai, wala tahzanu, karka yi bakin ciki kuma da abin da za ka bari a bayanka na dukiya da ƴaƴa, duka za mu ɗauki ɗawainiyan kulawa da waɗannan. Wa abshiru bil jannati, muna maka albishir da aljanna, allati kuntum tu'aduna, wanda da can Allah yake ta alƙawaranta muku cewa in ku yi aiki zai baku, yau muna maka albishir da ita. Nahanu, mu kuma mala'ikun nan da kake gani masu ɗaukar ranka, nahanu awliya'ukum fid dunya wa fil akhirah, mu ne masoyanku a nan duniya kuma mu ne masoyanka a lahira. Sannan ya ce walakun fiha ma tadda'un, za ku gamu da dukkan abinda kuke so a cikin aljanna, za ku gamu da wani irin masauki, nuzulan masauki ne aka tanada maka yau, min gafurin rahim, daga Allah mai gafara mai jin kai. Albishir da za a yi wa mamacin kafin a zare ransa kenan. Daga jin wannan shi ya san ya yi sa'an tafiya. Ko kuma a wata aya Allah ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, idan mala'ikun suka zo suka tarar da wannan ba Allah za su ce ya ke rai wanda kike natsatsiya akan imani, irji'i ila rabbiki, koma wajen ubangijinki yau lokaci yayi, radiyatan, kina yarda, abin yarda da ke, mardiyatan, Allah yana yarda da ke, ya yarda da ke, ki koma wajen shi. Fadkhuli fi ibadi, je ki shiga cikin bayina na kwarai. So ne wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Je ki tarar da waɗannan group na mutane, daga annabawa sai siddiqai sai shahidai sai salihan bayi. Fadkhuli fi ibadi, je ki shiga cikin su. Wadkhuli jannati, je ki shiga aljannata. Kafin a zare ran za a masa irin wannan albishir. Shi yasa wani aka zare ran haka ga fuskar shi kaman murmushi yake yi, kaman murmushi yake, kaman bacci yake yi. To wannan alaman da shi wanda zare ran shi zai gani ken. Wa hadhihi albisharatu, wannan albishir zai bi shi tun lokacin zare ran har zaman shi a kabari, har ranar da zai tashi ya tsaya gaban Allah. Hujja anan hadisin na Aishatu radiyallahu anha, Allah ubangiji yadda da ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yake so ya gamu da Allah, to Allah shi ma yana son ya gamu da shi din. Wanda kuma ya tsani gamuwa da Allah, shi ma Allah ya tsani gamuwa da shi din. Sai Aisha ta ce ya Rasulallahi, kana nufin mai tsoron gamuwa da Allah shine tsoron mutuwa kenan? To in dai tsoron mutuwa ne, tsoron gamuwa da Allah da zai sa shi ma Allah ya kyamace mu, ya Rasulallahi, dukkan mu har ni ina tsoron mutuwa. To kenan shi ma Allah yana, tunda ina kyaman mutuwa, Allah ma yana kyamana kenan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa kadhalik, al'amarin ba haka bane Aisha. Mumini yayin da za a zare ran shi, lokacin da aka mishi albishir da aljanna da yardan Allah da kuma rahamar Allah da abin da zai je ya tarar, sai ku ga ya zaƙu a zare ran, ya zaƙu a zare ran. To wannan shine ya so gamuwa da Allah kenan, shi ma Allah sai ya so gamuwa da shi. Yanda ya zaƙu da ya gamu da Allah, shi ma Allah haka yake so ya zo ya gamu da shi din.
amma kafiri idan aka masa albishir da azaba da bala'i da narko da wuta da wani irin kutubalbal na wutan jahannama, sai ka ga ya tsuke bai son ya mutu din. To rashin kyaman mutuwan da ya shi ne ya yi kyaman gamuwa da Allah, shi ma Allah sai ya kyamaci gamuwa da shi. Ma'anan bawa ya ƙaunaci gamuwa da Allah shi ne ya zaɓi lahiransa a bisa duniyarsa, kamar yadda Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayatad duniya, ku mutane kun fi zaɓen rayuwar duniya, amma wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce mafi alkhairi. Wato duk wanda kaga ya karkata zuwa ga lahira aikinta yake yi, to babu shakka wato yana shauƙin gamuwa da Allah, shi yasa yake aikin. Amma wanda kaga ya karkata ga duniya gaba ɗayanta, to babu shakka bai son gamuwa da Allah ɗin ne. Kafiri shi kuma Allah ya ce ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanati, da aka zo zare ran za ka ji yana buri da a bashi ya rayu har shekara 1000 nan gaba. Allah ce duk da haka ko da na bashi ɗin, wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azab, ba zai dai tseratar da shi daga azabar da muka tanada masa ba. Alamun da mutane za su gani ga mamaci su gane cewa lallai wane ya yi kyakkyawan ƙarshe, wanda na kewaye da shi za su gani, na farko mutum ya mutu akan kyawawan ayyuka, yana sallah ya rasu, yana sujada ya rasu, ya yi wata sadaka kenan ya rasu, ya yi wani aikin alkhairi ko nasiha ko wa'azi kenan ya rasu, ya yi shi. To Allah maɗaukai wannan alama ce. Manzo Allah sallallahu alaihi man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah ya imani da ita kuma ya nemi yardan Allah da ayyukansa ya mutu a kai, dakhala aljanna. Wanda ya yi azumin nafila guda ɗaya don Allah da neman yardan Allah da ladansa da rahamarsa, ya mutu a wannan yinin da azumin a bakin shi, dakhala aljanna. Wanda ya yi sadaka ko alkhairi ko ya taimaka ma wani da kuɗi, ya mutu a wannan ranan, dakhala aljanna. Wanda ya cikita da kalman shahada yayin da zai mutu, ya cika da kalman shahada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Na uku, wanda ya mutu yana mai ɗamaran yaƙi na jihadi na ɗaukaka kalman Allah da musulunci, ya mutu a wannan yinin dakhala aljannata. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce ribatu yawmin wa layla, ɗamara na yini guda da mutum zai ko na dare guda, ya fi azumin wata ɗaya alheri. Idan mai ɗamara na jihadi ya mutu a wannan yanayin, jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'mal, Allah zai ce duk abinda bayan ya mutu yayi shahadan, Allah zai ce duk abinda ya saba yi a rayuwarsa a rika rubuta masa yana yin su din har ranar tashin kiyama. Kullum sai ka yi tilawan Qur'ani, kullum sai ka je ka gaida iyaye, kullum sai ka je ziyarci asibiti, sai ka ziyarci makabarta, sai ka yi sadaka, sai ka karanta izu ɗaya na alqur'ani, sai ka yi nafila kaza, kana duk daga ran da ya mutu Allah zai ce duk abin da ya saba yi na alheri a rika rubuta masa kullum yana yi yanda ya saba har ranar da za a yi tashin kiyama. Wa ujri alaihi rizquhu, Allah ce arzikinsa a can a gudanar masa da shi na aljanna. Sannan wa umina min alfattan, za a kare shi daga azaban kabari da fitinansa. Na hudu, idan mumini ya mutu, lokacin da ya mutu kaga zufa na keto masa a tagoshi, yana ta zufa a tagoshi, to alama ce na cewa lallai an yi kyakkyawan cikawa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mautul mu'mini bi araqil jabin, alaman mumini da zaka gane mumini ne wane, idan ya zo mutuwa za ka ga gumi yana keto masa tagoshinsa, alama ce ta cewa mumini ne kuma an yi kyakkyawan cikawa. Mutuwa a daren juma'a ko yinin juma'a shi ma alama ce ta cewa an yi kyakkyawan cika kuma ana kyautata ma wannan mutumin. Manzo Allah sassala ce ba musulmin da zai mutu ranar juma'a, yinin juma'a ko daren juma'a,
face sai Allah ya kare shi daga dukkan wani fitinan kabari da tambayan kabari, man rabbuka, man nabiyuka, tambayoyin nan da za a yi wanda in an binne mutum annabi ce mu yi ta roƙan masa Allah ya bashi ikon ansa su. Shi wanda ya mutu ran juma'a ko daren juma'a duk ba za a masa wannan tambayoyin ba. Ana jira kiyama ta yi kawai a ce ka bi nan kawai ka je aljanna. Allah sa muna ciki. In ka mutu kuma ran Lahadi ba a nuna baka yi dace ba, a yi ta aiki kawai. Ina fata an na shida, almautu ala ihda hadhihi alhalat, duk wanda ya mutu a irin ɗaya daga ciki waɗannan yanayin, wanda ya mutu a filin daga na jihadi tsaftatacce na ɗaukaka kalman Allah, ko mutum ya mutu yana mai tafiya jihadin za a tafi ɗaukaka kalman Allah ya mutu a hanya tun bai isa ba, ko ya mutu da ciwo irin na annoba. Manzo Allah ce duk musulmin da ya mutu ta hanyar wani ciwo na annoba, amai da gudawa ne, abun meningitis, wannan sankarau, ebola ne, duk wani abun da ake ce ciwo ne na annoba, duk musulmin da ya mutu a ta dalilin shi yayi shahada. Wanda ya mutu da ciwon ciki yayi shahada, wanda ya mutu a ruwa yayi shahada, wanda ya mutu ta dalilin gini ya rufto masa yayi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ashuhada'u khamsa, shahidai 5 ne sai ya lissafa waɗannan din. A wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce un tambaye kuma nasabai suka ce to ya rasulullah waɗanne ne shahidan al'umma na? Sai suka ce wanda ya mutu a filin daga kawai ya rasulullah. Annabi ce to lallai da al'umma ta shahidanta kaɗan ne. Akwai wanda zai rayu gaba ɗaya jihadin bai zo ba a zamaninsa. Ya ce to bari in gaya muku shahidai wanda matsayinsu ɗaya da wanda suka yi jihadi. Wannan kuma Allah ya ka ba da falalan ga wanda yake so, shortcut ne kawai sai ka kamo waɗancan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce macen da ta mutu da ciki ko wajen haihuwa shahidiya ce. Wanda ya mutu da gobara ce ta ƙona shi ya mutu, wuta kenan, shahidi ne. Sannan kuma wanda aka kashe shi wajen kare kanshi, wani ne ya zo zai ma ta'addanci garin kare kanka ka mutu, shahidi ne. Wanda ya mutu wajen kare mutuncin iyalansa, wani ne ya faɗo maka a gida da daddare zai ci zarafin iyalanka, ka tsaya kare su har ka mutu, manzo Allah ce kai shahidi ne. Wanda ya mutu wajen kare dukiyarsa, wani ne ya faɗo maka zai kwace dukiyanka ƙarfi da yaji, ya fito ka fito ya kashe ka, kai mutuwan shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna damihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi wajen kare addininsa yayi shahada. Ya ku bayin Allah, wannan su ne alamun da ake gane mutum insha Allah ya yi kyakkyawan ƙarshe. Kana gama umra sai ajalinka ya zo, kana gama aikin haji kawai sai ajalinka ya zo. Duk waɗannan alamu ne. Ya ibadallahi, ya ku bayin Allah, menene sabuban da suke taimakawa mutum ya samu iri wannan ƙarshen? Ana buƙatan mutum a kowane lokaci ya lizimci wa Allah ɗa'a da tsoron Allah, ya zamanto tamkar sifanka, yanda in kai baƙi ne duk inda ka shiga baƙin na yana tare da kai, to tsoron Allah da ɗa'a wa Allah ya zamanto sifarka duk inda ka shiga. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ittaqillaha haythu ma kunta. Na biyu, mutum ya yi iya ƙoƙarin shi wajen gyara can cikin zuciyanka ya zama to tamkar yadda wajenka yake. Yanda a zahiri dai ba za ka iya zama nan ka sha giya ba ana kallon ka, to yanda ba ka so haka ɗin, to can cikin zuciyanka ma a samu haka. Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi ƙoƙari, suke ta ƙoƙari su ga lallai
sun yi abin da muke so kuma sun bar abin da muka hana, suna ta ƙoƙari da wahala, Allah ce za mu shiryar da su ɗin kuwa za mu sauƙaƙa musu barin zunuban, mu sauƙaƙa musu aikata alherin. Wa inna Allah la ma'al muhsinin, Allah ce yana tare da masu kyautata niyya. Na uku, bawa ya riƙa nacewa wajen addu'o'i, wajen Allah tabbatar da shi akan addini, Allah tabbatar da shi akan da'a, Allah tabbatar da shi akan aqidan musulunci, Allah tabbatar da shi akan bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi manzon Allah din a matsayin shi na fiyayyen al'umma wanda aka gafarta masa abin da ya gabata na zunubai inda ya yi su, da wanda zai yi a nan gaba inda zai yi su. Kullum addu'an shi yana ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ya Allah mai jujjuya zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ga addu'an annabi Yusuf alaihi salam ya ce ya Allah na roƙe ka tawaffani musliman, ka kashe ni ina musulmi, wa alhikni bis salihina, ka sada ni da mutanen ƙwarai a gobe kiyama. Na hudu, mutum ya dawwama kullum wajen ambaton Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah, subhanallahi alazim, subhanallah walhamdulillah, ya saba da irin wannan karatun Qur'ani ne, istighfari ne, mutum ya dawwama har ya dace yana faɗa wata kalma sai Allah ya ɗauki ransa. Yanzu Allah sassale ce duk wanda ƙarshen maganan shi la ilaha illallah ne zai shiga aljanna. Idan mutum ya saba da waƙoƙi da waɗansu kalmomi, abinda harce ya saba faɗa a rayuwa, in mutuwa ta zuwa mutum shine abinda harcen zai saurin ya cafa, sai mutum ya faɗe shi ya cika da shi. Dama bai saba da ambaton Allah ba, to Allah Ubangiji ya azurta mu da kyakkyawan cikawa. Allah ya kamu a wannan wata da ake ta ayyuka, watan Sha'aban, ayyuka na azumi. Wannan shine wata na dahir da za ka yi azumi da niyan Sha'aban, ka samu lada da garaɓasa, ka samu wato sakamakon wahalan da kai na azumi. Saboda haka gashi nan manzo Allah yana azimtan shi, sai dai baya cika watan gaba ɗaya. In ka cika watan kuma ka yi bid'a. Ana so ka bar interval kwana 5 tsakaninka da Ramadan. Azumin Sha'aban da aka ce mai kamar rihazal ne, kana wani ɗan exercise ne haka na sabawa da azumin kafin na farillan ya iso. Kan mutum ne a ce za a ɗauke shi NDA, zai ɗan fara gudu tun yanzu ya saba da gudun kafin gudun wajibin ya zo ranar da za a yi screening kenan. To wannan shine rihazal ne, da fata Allah ubangiya mana albarka. Sannan manzo Allah sallallahu ya nuna a wannan watan ne ake tattara ayyukan bayi na shekara a kai wa Allah a wannan watan, yace shi yasa yake yawaita azumi a cikinsa. Idan aka tashi kai ayyukansa a hada da azumummukan da yayi. Allahumma kullana wala takun alaina, وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك لا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربنا على صراط مستقيم. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض وما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم.
اللهم كن للمسلمين في نيجيريا ولا تكن عليهم، اللهم كن للمسلمين في كل مكان ولا تكن عليهم، اللهم لا تجعل للكافرين على المؤمنين سبيلا، يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة